kai kana kuru yanzu misali duk wanda ya kira ka fim kowa ya shi a Kano taimakon sa kai ba shi ya taimake ka ba kawai an hada an taimaki juna ne shi ya dauki kudin sa ne ya baka kai kuma kai amfani da basirar da Allah ya baka ka zo ka samar masa da abu mai kyau to kuma kawai sai a zo shikenan ba mutunta ba ganin darajar juna akan dan abin da bai taka kara ya karya ba. Duk wani fim da kika gani a Kano a wayannan shekarun bayan duk fim da ya kai na gaske fim ya kai ya kawo don Allah da in kika je kan screen kika duba sunana zaki gani daga Usi Light insha Allah. Amma ana hakan na ga ato gaskiya yanayin da aka juyo yanzu ba zan iya wannan rayuwar ba na ajiye ta kuma alhamdulillah yanzu asiri na a rufe wanda ya ma fa na dadin kullun kawai sai ta tsaya a wannan layin kawai kana jiran wai wani producer wai ya kira ka wai aiki wai ka je kai light yana wai ana sai ma ya gaggaya ma magana ma zai dauki kudin ya baka irin yana jin ma taimakon kai. To masu kallon mu bari mu je hutu kankanin lokaci muna nan dawowa. Honorable Usi. To, an yi lokacin da ka ce idan gawuna ya ci zaɓe, kai da 'yan industry, sai dai ka gansu a titi ka wuce, kai kana government house su suna zurut. Ina aka kwana? Babbar magana. Ka bar harkar light, ka koma siyasa. Yanzu siyasan da kake yi, kana samun abin da kake so a ciki? Ya ake ciki? Usman Ahmad, Usi Light. Me ya halakar ka da Jamila na gudu? Halakata da Jamila na gudu. To, Malam Usi, ko in ce honorable. Duka duk sunana ne. Da an san ka tare da Abubakar mai shadda. Kuna aiki tare. To yanzu me ya faru? An daina ganin ku tare. Honorable Usi. Ka shiga siyasa. A harkan siyasan da ka shiga, me kake burin zama ko kuma mene matakin da kake so? Zan iya cewa kana baby steps ya ake ce musu a Hausa rarrafe. Wani mataki ne kake rarrafe kana so ka kai a nan gaba? To Malam Usi, ka zama wani babban attajiri ne ko kana ganin cewa matsayinka ya riga ya wuce wanda zaka zo kana wasu light a industry? Kai wai kwana nawa ma ya rage ina government house kuna bakin hikima. To yanzu kana government house ko yaya? In ka juwa na baba in za ba a sha dare ba a sha rana in ka juwa na baba